ta zuciyarka da ita ce babban abu da kake bauta Allah da ita ko zuciyar nan taka da kake gani ita ce babban gabar da kake bautawa Allah da ita ba ka da gabar da kake bautar Allah da ita kamar zuciyarka da jikinka domin da ita ne ka kudurci kadaituwar Allah ba da hannuka nuna mana ba ina ba ta manta da ita ne ka kudurci tauhidi da ita ne ka kudurci batancin shirka ina ba ta manta da ita ne kake dogara ga Allah ba da baki bane ba da ita ne kake addu'a bakinka fada ko baka daga bakinka da zuciyarka ne kake addu'a abin daga zuciyarka yake taso da ita ne ka kudurce babu wani wanda ya mallaki amfani duk duniya sai Allah da ita ne ka kudurce babu wani men da ya mallaki ya isa ya ture ma wani sharri da kake ki sai Allah ne da kai wannan aikin to kuma da ita ne wai ake so a kira ka ka kudurce cewa ga wannan shi ma yana amfanarwa da ita ne ake so ka kira ka ka kudurce cewa wannan ma yana iya ture ma fitina da sharri da matsala in ta zo ma da ita ne ake kiranka ka kudurce irin yadda aka zo faduwa kake bismillah ka kira sunan Allah dan ya me ya agaza maka domin shi zai iya karo ka baka fadi ba ko ya kawo ma da cuta gurin da zaka fadi baka cutu ba ina ba tambayanta to wannan shi ake so wai ka gayyato wani shehu shi ma ka tura Allah daga gurin ka faduwa ka saka shi a gurin zai ma abinda Allah zai ma wannan shi da ba abinda ake kiranka da zuciyarka ake so ka kafirta ka zama mushriki kuma duk wanda yake ba wannan dariqun ka kira shi ka tambaye shi dan Allah bin shehu yana amfanarwa shi shehu makale mai da amfani wallahi to me yasa ita ban ba amfani kudurci da amfani yana amfanarwa kuma wallahi ƙarya ne ba komai shi ma bai mallaki amfani ba yau in yana sarwa bai sai dai isafi wallahi shi ma bai mallaki amfani ba bai iya turewa kansa cuta ba kuna ji a gari za a ce bai da lafiya kuna ji a gari za a ce an tafi an kai shi asibiti misra an tafi an kai shi asibiti india kuna zaune duka kuna zaune za a ce an yi hadari kuna zaune da kaza ba ka wannan labarin kana ji kuma sai ka kwashi zuciyarka kafin gabbanka ka kudurcewa yana da amfani amfanarwa to da muridai sun giyawaye shi wannan masajid lillahi lalle gabban bauta mun zo nan ne saboda bayanin cewa zuciya tace mafi girman gaba da take bautar Allah kakkai sakaci da ita in an ce a gyara imani a gyara tauhidi to ba wanda zaka faɗa mana bakinka ne farko ba ba abin da zaka yi farko zuciyarka ya ka kudurta cewa babu wani wanda ya mallaki amfani a duk duniya sai Allah wani irin kuduri kai kana raba kafa kana shakka kana jin sai dai kawai dan shirka ne amma yana iya amfanarwa kasa akwai wanda sun kai nan ku shirka ne dai amma kuma yana iya amfanarwa wallahi tallahi ƙarya ne bai iya amfanar da komai inji Allah